Rayuwar Maryam kashi na 4. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda fashon ya biyo ta daidai hanyar da Hindatu ke dawowa daga Islamiyya. Za mu ci gaba daga daidai inda muka tsaya. Kada ku manta ku biyo wannan tasha tamu ta Tauraro TV domin samun labarin daki-daki akai-akai. Hanyar da fashon ya biyo ta yi daidai da hanyar da Hindatu ke dawowa gida daga makaranta tare da ƙannanta guda biyu. Fashon cikin maye yake tuƙa motarsa mai ƙirar fulayinka. Yana sauri domin zuwa wajen 'yan duniya sho, kare yi lattin zuwa wajen. Tafiya kawai yake ba tare da yana cikin hayyacinsa ba. Cikin rashin sa'a, Hindatu rike da ƙannanta guda biyu sun shawo kwana. Da ƙarfi ya shawo kwana ganin motar na shirin yin awon gaba da su Hindatu. Allah ya taimake ta da ƙarfi ta janye ƙannanta suka faɗi cikin kwalbati. Yana yin gaba ya ja birki ya tsaya da motar, maimakon ya zo ya duba lafiyarsu da ashar ya fara tarbarsu da shi. Shegu yaran talakawa, hanyar ta ubanku ce da ba za ku fuskarta da ya gani shi ya yi sanadiyar daina ashar ɗin da ya fara. Allah ya taimake su kasancewar ba wanda ya ji ko da ƙwarzane a cikinsu, sai dai kawai kayan makarantarsu da ya ɓaci. Da fitowa da ƙannanta ta fara, sannan ita ma ta biyo su a baya ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ta kama hanyar nayan ƙannanta suka wuce ba tare da ta ce mai ƙala ba. Gogon tsayawa kawai ya yi, ya saki baki yana kallonta ba tare da ya iya ce mata komai ba, har sai da ya daina ganinsu sannan hankalinsa ya dawo jikinsa. Sai da ya ɗauki tsawon mintuna 57 yana kallon hanyar da suka bi, ko zai yi sa'ar sake ganin wannan kyakkyawar halittar da ya gani. Tabbas yau ya ga wadda ta dace da rayuwarsa. Abin da ya fara rayawa a zuciyarsa shine, har idan na sami mallakinta na gama kerewa abokaina, na gama yi musu nisa, ai dole ne su koka. Ai wallahi da gama zama ta yi, ai irin waɗannan ba inda za ka ji kunyar zuwa da su, musamman ma inda manyan gayu suka halarta. Haka dai ya ci gaba da rayawa a zuciyarsa, ya saƙa wannan ya saƙa wancan. Ƙararrawar wayarsa ce ta katse mai dogon nazari da yake yi a kanta. Babban abokinsa shine mai suna Fahad Aro ya kira shi, bai yi wata ba ya ɗauki wayar ya fara da cewa ana haka. Aro ya mayar mai da cewa haka ma aka fi. Wannan shine salon amsa wayarsa kenan. Haba bi fashion, ina ka je kan makale haka? Ga wuri ya wuri, manyan gayu sun haɗu, manyan mata sun hallara, golden girl, ff baby duka sun hallara a gurin. Sai tambayar ka suke yi, ka san yanzu kai kaɗai kawai ake jira. Kai kanka ka san idan ba ka halarci wurin baya daɗi. Wai shin ma yanzu kana ina ne, kuma mai ya hana ka zuwa da wuri? Ai ka bari kawai abokina, akwai matsala babba, ba zan iya samun damar halartar fati yau ba. Abin da ya bai wa Aro mamaki kenan, bai taɓa ganin fashion ya yi fashion zuwa fati ba, ko da kuwa ba shi da lafiya sai ya halarta. Matsala fa ka ce? Haba, kana da kuɗi ka ce kana cikin matsala? Kar ka ban kunya mana. To wace matsala ce wadda kuɗi ba sa maganinta? Ka bari kawai, wata halitta na gari, cikakkiyar halitta amma ta tsallake. Dariya Aro ya ce, wallahi har ka bani dariya. Kai yanzu akwai halittar da za ka taya ne ta ƙi karɓar ka? To, ai ina ganin abin farin ciki ne ma gare ta, a ce fashion da kanshi ya yi mata magana. Kai, wannan ta daban ce, ka san ma magana na yi mata har ta wuce yanzu haka, ko kwana nawa zan yi a nan sai na jira ta na sake ganinta. Kai fashion,
share ta kawai ka zo ga 'yan mata masu aji wanda aka san su a duniya ma ba su wahalar da kai ba, ballantana wata kawai da ka gani sau ɗaya ka ɓata lokaci a kanta, kai wallahi ba zan iya haƙuri da ita ba. Kaji ko cikin fushi ya kashe wayar sa ya mayar da ita aljihu, ya sami gefe a zaune yana kallon hanyar da ta bi. Shiru Alhaji Zuma bai ga fashin ba, kuma bai sanar da shi yau zai kwana a waje ba, gashi wayar shi a kashe. Ba ƙaramin tayar da hankalin shi yayi ba. Ya kira nambar Aro yake tambayar sa, ina kuna tare da fashion ne dan gatan duniya? Aro ya sanar da shi duk abin da ya faru ɗazu. Dariya Zuma yayi ya ce, yaro ne, to shi banda abin shi akwai abin da zai nema ne bai samu ba? Ashe ma dukiyata ta banza ce, in dai na kasa faranta wa ɗana rai ya same ta ya gama, ko 'yar wace yake sai ya yi abin da ya ga dama da ita. Nemo min shi duk inda yake kamar albishir da samunta. Bayan sun isa gida ne mahaifiyarsu ta taso da sauri haɗe da faɗin subhanallah, mai ya faru da ko haka? Take Hindatu ta sanar da ita abin da ya faru, ta yi wa Allah godiya ganin abin da ya samu 'ya'yanta. Ta ce, ki je ki wanka, ni bari in wanke musu jiki. Ta ce, baba bari kawai na yi musu. Ta ce, to shikenan tun da haka kika fi so, amma na ga kamar kin gaji ne, ga wahalar tafiya ga wahalar karatu, a nan kuma ga abin da ya faru da ku. A nan ya kwana ya sake wuni, ko zai sake ganinta, amma shiru, kasancewar ranar Alhamis da Juma'a ba sa zuwa makarantar Islamiyya. Ya daɗe zaune wajen har yunwa ta fara cin ƙarfin shi, ya kama barci. Aro ne ya hango motar fashion, da sauri ya iso wajen don ya ga abun da yake faruwa. Ya gan shi lilis shi ma wajen neman shi da Alhaji Zuma ya sanya shi ya yi. Yana isowa wajen ya gan shi kwance cikin ciyawa, cikin wani yanayi da bai taɓa ganin shi ciki ba. Da sauri ya ɗauke shi zuwa gida wajen mahaifiyar shi Hajiya Zuma. Ganin shi da ta yi cikin wannan yanayi ba ƙaramin tayar mata da hankali ya yi ba. Ta tabbatar da ɗanta zai iya samun damuwa mai tarin yawa idan ba a magance matsalar da take damun shi ba. Sani yana ɗaya daga cikin manyan almajiran Malam Dauda. Ƙoƙari da ladabi da Malam ya ga Sani na da shi ne ya sa Malam ya yi mai alƙawarin bashi auren Hindatu, wanda hakan ba ƙaramin farin ciki ya jefa Sani ba a gurin Malam. Malam ya sa aurensu sati 2 masu zuwa. Tabbas ita ma Hindatu nesa ta zo kusa, don abin da ta daɗe tana roƙon Allah kenan. Sun daɗe suna soyayya junansu ba tare da Malam ya sani ba, amma mahaifiyar Hindatu ta san da zancen. A fannin Sani kuwa farin cikin shi har ya so ya fi na Hindatu, kasancewar ba shi da wani babban buri da ya wuce Hindatu ta zama mallakinsa. Bayan kwana 2 da faruwar wannan lamari ne fashion ya dawo cikin hayyacinsa. Ba ƙaramin farin ciki Hajja da Alhaji Zuma suka yi ba da suka ga ɗansu ya sami lafiya. Suna zaune a falo ne suka gan shi ya fito da alamun sauri yake. Hajiya ta ce ta fara tambayar shi da cewa, ɗan gatan duniya kuma za ka ce ina za ka je haka da sauri? Fashion ya mayar mata da cewar, momi yanzu ba lokacin magana ba ne, kada in yi latti, lokacin wucewanta yayi. Bai ƙara sauraron wani abu daga gare su ba, ya fita. Abin da ya jefa cikin damuwa karfa a kuma abin da ya faru. Fitowarsa ke da wuya, bai zame ko ina ba sai inda ya kusan buge ta shekaran jiya. Ya samu guri ya zauna yana ta waige-waige ko zai ganta ta zo wucewa. Shiru kake ji har dare ya fara yi. Ba ita ba alamunta, haka dai ya haƙura ya koma gida cike da baƙin ciki da rashin sake ganinta. Tun daga ranar da Malam ya sa musu rana, Hindatu ta daina zuwa ko ina, daga gida sai gida. Makarantar Islamiyyar ma ta daina zuwa, kasancewar aurenta ya matso. Bayan ya koma gida ne ya tarar da mahaifiyarsa cikin zulmin dawowar shi.
ganin shi da suka yi ne ya jefa su cikin farin ciki haɗe da tambayar shi, ɗan gatan duniya menene kuma yake shirin ɓata maka rai haka? Hawaye kawai suka ga ya fara yana cewa yau ma ban ganta ba, ni ya zan yi da raina idan har ban same ta ba zan kashe kaina in huta. Ina haka ba za ta sabo ba, ko ‘yar waye ta yi sanadiyar salwantar rayuwar ɗan gatan duniya, wane ne ubanta? Ashe ma dukiyata ta zama ta banza kenan. Kwantar da hankalinka ɗan gatan duniya, na yi maka alƙawarin ko ‘yar wace ce cikin faɗin duniyar nan sai ta zama taka. Daga yanzu zan sa a fara neman ta duk inda take, nan da kwana 3 ta zama taka. Murmushin ƙarfin hali ya yi, tabbas ya san baban shi zai iya aiwatar da duk abin da ya ce zai yi, sai dai matsalar a nan ita ce bai san a ina take ba, kuma ya za a yi ya sake ganin ta balle ya san inda take. Haka dai Fashion ya ci gaba da zuwa wannan gurin tun safe har zuwa faɗuwar rana ko zai sake ganinta, amma shiru kake ji. Ba ƙaramin rashin jin daɗin ganin shi da ba sa yi yana zuwa wajen fati ba, kasancewar shi ne gatansu, shugabansu, shi ne mai ɗaukar nauyinsu baki ɗaya abokan nashi. Ana biki saura sati ɗaya, Sani da Hindatu suka fita tare zuwa kasuwa domin siyan kayan da za su ɗinka da kuma kayan da za su yi amfani da su in sun tare. A hanyarsu ta dawowa gida daga kasuwa ne suka yi rashin sa'ar biyowa ta hanyar da Fashion yake zaman jiran ƙara wucewarta. Yana zaune cikin yanayin damuwa mara misaltuwa, ya ƙurawa hanyar da ta bi lokacin da ya fara ganinta. Sani da Hindatu sun taho cike da farin ciki suna hirarsu ta soyayya. Sani ne ke ce mata, ni fa wallahi har Allah nake in ga ranar auren mu ta zo, wallahi kwana 7 ɗin nan gani nake kamar shekara 7 ne, ni na gama kwanaki kamar ba sa sauri. Hindatu ta ce da shi, ai wallahi ina gani baka kai ni son ganin wannan rana ba, ai ni na fi ka Allah nake wannan ranar farin cikin mu ta zo, sai na zuba ruwa a ƙasa na sha. Tab ai naki kaɗan ne, in dai ruwa zaki sha a ƙasa ki sha kaɗan fa. ka ce to kai? Zazzaƙan muryar da ya ji ta doki kunnensa shi daga nesa, ita ta yi sanadiyar waigawar shi ko zai yi dacen ganin ita ce mai wannan zazzaƙan muryar da ta tafi da sarewar daɗin ji. To jama'a, nan muka zo ƙarshen kashi na 4, ku biyo mu a kashi na 5 domin jin yadda lamarin ya kasance. Domin kasancewa da samun labaran nan daki-daki a kai, ku tabbata kun yi subscribe ɗin wannan channel namu na Tauraro TV.